Allah baiwa ne, wani halin da Allah baiwa ne. In ba ka da shi kai haƙuri, in ba ki da shi ki haƙuri. Wani hannun ga Allah baiwa ne. Zan so ka tsaya kai nazari duniyar nan in kai haƙuri, Allah ku yanayi ma uziri. In ka samu Allah ne, in ka garasi wace martaba ce ga mai karfi in bai taimaka wa mai rauni ba? Wace martaba ce ga mutumin da Allah ya ɗaukaka amma kuma bai taimaka wa mutum? Wace martaba ce ga mutumin da bai so wa ɗan uwansa abin da so wa kanshi ba? Iya kike nema ki fahimtar abin da na san ki fahimta. Wani ne mahaifina? Alhaji Umar Afai shi ne mahaifinki. Na rasa komai a duniya. If Allah subhanahu wa ta'ala stands for you, biki rasa komai a duniya ba. No force can bring you down. Ko haƙari. Na haukace. Ban yadda ke mahaukaciya ba ce. Ƙarya ne. Wace ƙauna? Haka ƙauna take? Productions, the makers of Zakadiya, Sarki, Baban Sadiq, and Wuta da Aljanna, return with another blockbuster. Kalam Wahid. Yamanatu, ina so zan aure ki. Idan tausayin da kake ji ka dauki kuɗi ka bata mana. In bata kuɗi ta siyo mahaifi? Ko in bata kuɗi ta siyo mahaifiya ko kuma dangi? Kuɗi ba shi bane matsalar Maimunatu. Ni ne maganin matsalar Maimunatu. Kalam Wahid. kamar ba a yi ba. Da na sani da ke yi a yau Maimunatu abuwa kiyamin gani gaban ki na durkusa don Allah ya fiya za ki yomin. Na durkusa gaban ki Maimuna dan ruwa yayyafa min laifin da na yi miki ki agaza ki yafe ni ki taimaka min. Ni na mance mene kuka yi min kuje ga Allah ku ne mutuwa. She catches the attention of 4 different guys in 4 different ways, but knowing the true love of her life becomes a task. How does she know her true love? Find out in Kalam Wahid. Idan wanda kake so ya cuce ka, sai ka dauka kai ne ka cuce shi. Idan wanda kake so ya ci amanar ka, sai ka dauka kai ne ka ci amanar sa. Haka idan wanda kake so ya yaudare ka, sai ka dauka kai ne ka yaudare shi. Ya zaka shigo mana gida nan kawai sakaka ba wani abin nan. Billahi lazi sai na dawo gidan nan na cinna mai wuta. Dan Allah ka zo ka cinna kafin ka tafi na kai maka da. Kalam Wahid, a Mutalian boy movie, produced by Usman Mahazu, story and screenplay by Ibrahim Y. Berniwa, directed by the eloquent director Malam Aminu Sera. Maimunatu matata ce. Ni ba matarka bace. Kaga wannan shine mijina. Ka fita min daga gida. Allah wadaranki Maimunatu. Kalam Wahid, coming soon. Idan har ka dage a wannan magana, to ina mai tabbatar maka cewa zai sa ai mana tofin asiri.
ko duniya bata tsine mana ba, da ni da ke duka tsinanu ne a wurin ubangiji. A kan kaddara ce ubangiji kake neman kusa da hankalinka ko kashe da za ka yi? Zan ƙara maimaita maka haka, dan a yanzu ba na tsoron mutuwa ko kaɗan, ko ta zo yanzu ko an jima. Bayyo Allah duniya, dan Allah dan annabi kada kai min haka. Na roƙe ka da Allah dan annabi kada ka min musu. Ina so ka sake ni. Ke kika cuce ni. After the success of Shahuda and Sultan, MYZ Production comes with yet another wonderful and historic package. Wata rayuwa, wata rayuwa. Na cire kunyar da ke idona a matsayin uwar matarka. Ki sabon Allah, Amira. Za ki ka san maji. Ya tabbatar shi ya samu taɓin hankali. Wata rayuwa, wata rayuwa. Kin zo da mummunar magana. Magana mai ɗaci, magana da take ƙona zuciya. Get set for betrayals, conflict, wonders, a lot of surprises. Duk yadda zaki ki je ki. Hauka kake yi ne Hashim? Ko kuma giya ne ka sha? Ya za ka rika furta irin wannan kalamin? Har ka sa akwai curin kwakwalwa a kanka. Pursuit of love, two family friends becomes the worst enemies. Babu shakka. Na yi butulci iyakan butulci. Na yi zalunci mafi munin zalunci. Ka je cikin salihan mutane. Allahu Akbar. Sun fi da mutunci a wajen Allah. Wata rayuwa, wata rayuwa. A production of MYZ Production. Wata rayuwa is story and screenplay by Yakubu M. Kumo. Produced by Abba Abubakar Babai. Executive producer Mudassir M. Baromi. Directed by Ali Gumzak, the attitudinal director. Kamar yadda addini musulunci ya tanazar, laifin jefewa ya tabbata kai tsaye a kansu. Amma hukuncin da aka yankan maka ya yi tsauri da yawa. Ke musulma ce kuwa? Ni musulma ce. Wata rayuwa, wata rayuwa. Yaushe kika zo? Mahibbat kenan. Tun ɗazun na zo. Na ga kin sa wannan hoton a gabanki. Kina ta kallo, kina taiwaita tunani. Ni ba tunani nake ba. Kawai dai ina tuna baya ne abubuwan da suka faru. Haka ne. Idan har za ki daga ido, ki kalla wannan tabon da ke hannunki. Ina tabbatar miki da cewa ba za ki taba daina tunani ba. Sai har kin manta da duk wani abin da ya faru da ke a baya. Ta yaya kike tunanin za ki iya raba ɗan adam da tunani?
gaskiya ne, amma akwai hanyoyi da dama za ka iya raba dan adam da tunani ya fita daga cikin abin da ke damunsa ya dawo kan hanya. Ba komai bane illa ina son ki aure. Aure tabbas, saboda idan kika yi aure zai magance duk wani damuwarki. Yanayin da mutane suke miki kallon mace mai zaman kanta, bale ma a cikin gidan nan, cikin dukiyar nan da kike zama, amma duk tarin dukiya baki da aure, ana miki kallon mace 'yar iska mai zaman kanta. To idan kika yi aure a lokacin ne duk wata harkokin ki da lamarin ki zai koma kan mijinki. Kin ga kin manta da duk wani damuwar ki na da ya faru. Ta yaya zan yi aure alhalin ba ni da mijin aure? Ko kwa dai a kasuwa zan je in siyo? Za ki iya gaya min a samarin da suke zuwa gurinki kaf ba wanda ke son ki da aure? Ni babu kalar da ya min duk a cikinsu, kuma ban san kasuwar da zan je in samo mijin aure ba. Ni a ganina a yanzu idan kika so aure yanzu nan ma za ki iya yin shi. Har yanzu akwai wasu abubuwa da baki sani ba game da ni, wanda shine dalilin da yasa kike yawan yi min maganganu akan abin da basu dace ki min magana akan shi ba. Kamar me kuwa? Baki san ko wace ce ni ba. Da kin san ko wace ce ni, da za ki gane abin da nake nufi da kuma abin da nake yi. Zan gaya miki ko wace ce Muhibbat. Zan gaya miki dalilin da yasa nake tsoron maza. Zan gaya miki dalilin da yasa nake nisantar rayuwata da bako. Dalilin da yasa nake keɓanta rayuwata da shiga cikin jama'a. Ba komai ne a cikin rayuwata ba, sai tsananin ɗaci da takaici da kuma tsananin tausayi. Iyayenmu mu uku suka haifa. Akwai wana mai suna Ali, wanda ba shi da wani aiki sai zaman majalisa, yakan siyar da man fetur a duk lokacin da ya ga dama. Wani hannun ga Allah, wani hannun ga Allah, wani hannun ga Allah baiwa ne. Wani hannun ga Allah, Sanda zuwa. Ina abinci na. Wani abinci bayan wanda ka ci ɗazu da za ka fita? Ba zai yiwu ka zo ka cinye mana abinci ba. Ɗazu fa da za ka fita ka zo ka ce kana jin yunwa, sannan kuma yanzu ka bi ka ishe mu da kai abinci ba za a bayar ba. Yanzu wannan abincin da na ci ɗazu shine abinci. Ki bashi dan Allah. Kin ga fa yunwa yake ji. Sai dai in bashi naki. To shikenan na yadda bashi nawa. Ki bani, ta ce ki bani. Kai dai ka ji kunya wallahi. A ce kamar ka ba za ka je kai sana'a ba sai abin da muka ganganta muka hada sannan za ka zo ka cinye dan rashin imani. Ki Allah can, jaki sai ka ce idan kike siyo abincin baba, wani yake siyowa. Ne gashi duk sati sai na je wankin koda. Sai dai amma kuma Umma, ai kawai ki samu baba ya rika baki kuɗi ba shikenan ba. Wani hannun ga Allah baiwa ne. Wani hannun ga Allah baiwa ne. Wani hannun ga Allah wani hannun ga
haka zai je ya yi shaye-shayensa ya dawo gida ya zo ya dame mu da yunwa yake ji. Idan bai samu abinci ba yakan ɗauki kayan mu ya je ya siyar da shi. Sai kuma ƙanwata Bishira wadda yarinya ce mai hankali, tana da natsuwa, ba ta da faɗa, ga kuma son karatu. Amma ƙarfin talaucin da muke ciki shine yasa ni da ita muna ji muna gani muka haƙura. Sai kuma mahaifinmu yana da rauni a idansa, ba shi da wata sana'a da ya dogara da ita, sai dai duk wata ya je ya karɓo fansho ɗinsa. Wannan shine dalilin da muke da dahir ɗinsa. Ki gama wankin nan. A ce wai hakkin mutum ma dan hakkin naka da za a baka dan ana ka kai sannu da zuwa. haka ake yi. Me ya faru ne daga ina ka taho kana ta wannan bambami hakan nan? Wa san daga lokacin da kake wannan fada? Wato kasar nan da yana lura in dai baka da gata shikenan da kai da banza duk dai kuke. To ya abin da yake naka ma ba baka za a yi ba. Me ya faru? Na je dan fanshan na kuma sun ce babu. Baka samu komai ba kenan? Ba abin da na samu. Sun ce babu. Shi sa ka shigo kake ta wannan babban fada? Ina yaran nan. Gani baba. Yabon mu ruwan sha. Ki sauri ma. Ba ruwa. Bishira ta tafi ɗebowa amma yanzu za ta dawo. Ruwan shan ma babu. To Allah ya sauka. To kuma abinci nan ci. Ai abincin nan da yake gaya maka. Ai Ali ya dauki abinci ya cinye abinci ba komai a ciki. Abincin nawa? Abincin nawa kuka dauka ko bashi? Wato kun bashi abinci na saboda yafi ni muhimmanci ko? Yafi ni gata a gurin ku. Baba kai hakuri. Wallahi lokacin da ya ci ba mu sani ba, kawai gani muka ya da kwanan, amma dan Allah kai hakuri. Bari je waje ni nema abin da zan ci. Tunda abin ya zama haka. Ni yunwa ta kai. Baba dan Allah. Baba dan Allah kai hakuri. Baba dan Allah kai hakuri. Dan Allah baba kai hakuri. Ba an jin an so maka a gidan su babu Kabir. Dan Allah kai hakuri. Kai hakuri dan Allah. Kin dawo? Na dawo. To shikenan. Sai kwantar da wannan hankalin ne. Ai sai ke. Ai abin ne babu adalci a ciki. To ai hakuri. Ko kadan ni ba ai mun adalci ba. Ai hakuri. Na je can an wulakanta ni kuma na dawo gida nan ma an ƙara wulakanta ni. Ai hakuri. Ai hakuri. Je ki to dauko ruwan mana. Ki je ki kai ki zo ki je ki noma masa abincin Allah isa a samu. Fata kike min kenan ko? Ba wai fata nake ba, ce maka ba komai fa a cikin gidan. Komai da ka sani babu shi na abinci a cikin gidan nan babu. Ba wasu kayan in ba waɗannan ba. Na gaya miki iya su ne kawai kayan da suka rage. Kuma na gidan su Mustapha taya ne. Kun gan su? To an ce za a kawo 'yan kayan kala biyu, riga da zane da riga da skirt. To ina ganin wannan al'amarin me yasa ba za a bari Bishira ta dawo ba tukunna sai a tambaye ta ko kuwa? Ba ruwan Bishira a wannan magana. Lokacin da aka bada kayan ma ba ta nan. Iya ni kadai ce kawai na wanke su. To shikenan ku yi hakuri. Ku je za a je a duba a cikin kayan wayansu ko can aka saka kun ji ko? Ina abinci baka ji ba. Akwai sakon kuɗi da aka kawo aka ce a baka. Ni na ce musu kawo gida. Mutumin banza mutumin gobe. Aikin me kai za a ɗau kuɗi a baka? Sha. Ina kaya da aka kawo yaran nan wanki. Ina ka kai musu shi. Ako. Wai ni kawai da kaya sun bata gidan nan sai a rika cewa ni na saci? Ba wani nan in ba kai ba wanda zai dauka, duk yaran gidan nan ba wanda yake da hali irin naka. Kai kadai kake irin wannan. Dan haka mun tattara dai mun sallama ka. Da kai da babu ka zama duk ɗaya a gurin mu wallahi. Baba, me ya faru? Dan Allah kai hakuri, ka kyale shi. Babata, ki kyale wannan maganar. Wannan rigima ce tsakaninmu da shi ba magana ki bace. Ki bani da shi. In zai iya. Baba, dan Allah duk abin da yayi
duk abin da ya dauka zan mishi magana ya da shi. Dan Allah kai hakuri ka kyale shi. Shikenan ba wani abu tunda kin sa baki suna can a cikin jarka da nake sai da fika. Ka ji kan ko? Ka dauki kayan mutane ka je ka tura musu a cikin galan ka boye. In ka samu Allah ne, in ka garsi. Yanzu saboda Allah abin nan da kake ka kyauta. Kai ne fa babba a gidan nan. Kai ne namiji a cikin gidan nan. Kai ya kamata fa a ce ka dauki nauyin mu kana kulawa da mu. Sai zaman to kai kenan ba ka kula da mu ka duba ka ganin sai mun ga maka ba halin da muke ciki. Ka fa kowa sanin halin nan da muke ciki. Ai kai ya kamata a ce ka fitar da mu daga cikin kangin wannan bakar wahala da muke sha. Ni abin da yake sani bakin ciki ma abu ɗaya ne. In ma ba zai taimaka mana ba, ya taimaki kanshi mana. Ya daina wannan rayuwa ta shaye-shaye. Yau kai ne shulushu, yau kai ne wiwi. Ko kuma ya tattara ya koma makaranta ya je ya ci gaba da karatu. Ni fa ba zan daina ma maganar karatu ba har sai lokacin da Allah ya raba ni da duniyar nan. To ai dama akwai abin da nake so in gaya maka. Ni fa na samu sana'ar yi zan zama dila kwanan nan. Baba shikenan kaga ya samu sana'ar yi. Shikenan zai zama dila zai ringa samun kaya ko ta yaya. Ya ba mun baki nace. Dila me zai zama? Baba ai idan ya samu sana'ar sai ya fi kintsuwa. Kai barin jakunan ka. Ba da yawuna ba. Duk abin da zaka je ka yi ba da yawuna ba. Dan ba zan sa baki ka zama dilan wuyi ba. Ka ji na gaya maka. Jahili. Wai ka ji irin ta. Ni dama abin da nake gaya mu kenan. Ni billahi lazi ba na son bakin ciki. Wai duk abin da mutum ya samu ba za a taya shi munna ba sai a rika yi mai bakin ciki. Me yasa kake yin haka ne? Har yanzu ba za ka bar halin nan naka ba? Waye zai maka bakin ciki? Me yake cewa? Me kace? Cewa nayi bakin ciki ake min. Mutum ya samu sana'a maimakon a dinga taya shi munna an tsaya ana wani mai wani mummunan fata da wata mummunan addu'a. Can da yawa. Ka samu Allah ne, ka garshi Allah ne. Yar uwa haƙuri hairi ne, rike shagari ki jari ne. Wannan hannun ga Allah baiwa ne, wannan hannun ga Allah baiwa ne, wannan hannun ga Allah baiwa ne. Muna cikin wata ƙasa ta mai arziki zai azurta kansa, talaka zai ci gaba da dawama a cikin talaucinsa. Ba wata ƙungiya ko gwamnati ta isa ta magana akan haka. Abin takaici ne. Wai a ce irin ƙungiyoyin nan ma da za a samu na kwata hakkin ɗan adam babu su. Sannan kuma ita gwamnati ba ta damu da komai ba. Duk yadda tsarin abu yake ci gaba da tafiya haka. Ka duba dai ka gani irin ƙare da suke shirga mana a rediyo akan sun ƙara kuɗin fansho. Bayan fanshon ma in ka je karɓa a wulaƙance za ka zauna a layi, wani sa'in ma ka je ka ƙara komawa haka za a riga wahal da kai. Yanzu haka yara na sun daina zuwa makaranta saboda rashin abin biya. To ai kai sai ka gode wa Allah ma kana da abin da 'ya'yan naka za su je makaranta. Ni ba raban da ma in ga 'ya'yan nawa sun je makaranta har na manta saboda ba ni da kuɗin da zan iya tura su karatu. Wai har yanzu yaron nan bai samu ba? Idi abin fa sai addu'a kawai. Wannan yaro al'amarin sai yana bani mamaki. Ban sanya aka yi zama haka ba. A da lokacin da komai yake tafiya daidai da yake karatu, yaro ne mai kwazo, yana da son karatu ga nutsuwa, amma tun da ya daina zuwa makaranta abin ya tabarbare. Zuciyarsa ta mutu, baya iya abin kansa. Wani lokacin dawo mai gida yake kaga sholisho, kaga wiwi, gashi nan da abubuwa iri-iri. Ya zan yi? Rayuwar mu tana cikin wani irin hali, talauci ba abin da ba zai iya sa ba. Rashin wadata ne ya sa yaran mu shiga wannan munanan halayen. Da ce muna da yanda za mu yi da kanmu da ba haka ba. Rashin kuɗin makaranta ne ya saka shi barin makaranta. Rashin abin yi ne ya saka shi bin 'yan iska. Wannan al'amari sai dai addu'a. Wannan haka yake. Rashin kuɗin makarantar ne ya sa ya bar makaranta, kuma sanadiyar haka ya shiga wannan hanya. Ka san ba irin bakin cikin nan babu inda ba ya jefa mutum. Sannan 'ya'yana karamar tana zuwa talla,
amma wallahi ba a san raina take zuwa ba. Ko kadan mai sunan babata ba na so take zuwa, amma ya zan yi. Al'amarin ƙasar ne ya zama yadda ya zama. Ka duba dai ka gani irin wahala da muka shawo ƙasar nan, amma gwamnati gaba ɗaya ba ta duba mu. Babu wata masana'anta da za a ce yau gashi nan an yi ta rika kula da hakokinmu da wani abu da ya shafe mu saboda wahala da muka yi wa ƙasar nan duk a banza. Sai dai manyan 'yan siyasa irin na zamani na yanzu, wasu daga cikinsu kaga sun ɗauki kuɗi, matansu na gida ba su ba wa matansu ba, sun ɗauka amma sun ba wa 'yan matansu. Abin da gaba ɗayan al'umma ta zama kenan, jin daɗin da ba su ba wa iyalansu ba sai su riga ba wa wasu yaran a waje. Allah da ya sauka. Waye ne? Ali ne. Kai ba za ka gaida babanka ba? Ai ni ban gane shi ba. Wannan ba babanka bane shi ba? Ba za ka gaida shi ba? Ni ba na ɗauka wannan almajirin ne na kan dandali mai sa ido. Amma bai kamata kana bari yana ajiye muku fetur a cikin gida ba. Akwai hatsari. Ai na rasa yadda zan yi da yaran nan. Na yi magana ya ƙi ji, kuma mu babu abin da ke tsinana mana a gidan wallahi. Allah da ya sauka. Yarinyar nan bata taba kaiwa wannan lokaci bata dawo ba. Tunda ta fara yin tallan nan, wallahi ni dai bata taba irin wannan abun ba. Ni ma dai wannan al'amari ya daure min kai. A ce har war haka yarinyar nan bata dawo gida ba. To dama fa ni ina so in miki magana akan tallan nan. Ba san shi nake ba. Daga yau talla ya yanke a wurinta. In mutuwa zami da yunwa a cikin gidan nan, wanda mun mutu da yunwa. Akan yata ta riga fita talla tana shiga irin wannan halin. To ya za ai bata taba irin wannan ba dai sai yau din ko? Kuma za ta dawo ne. In Allah ya yarda za ta dawo. Warin me nake ji haka ne? Allah ne ya wuce da fetur yanzu yake durawa. Har yanzu bai bar gidan nan da kayan fetur nan ba. Bayan na ja mai kunni. Ina ne na tattalawa gashi ne shine warin sa ne kawai da. Wannan har ya buga. Allah dai shi ne wannan. Amu. Wai ina ta tsaya ne? Yaya? Ina take? Ban ganta ba. Ba ki ganta ba? Kowa na tambaya sai ya ce bai ganta ba. Tunda ta fito talla da safe rabansa da ita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dukkin duduba da inda take zuwa? Din naje. Yaya Ali dan Allah ka taimaka mana. Bishira ce ta fita talla tun safe ba a ganta ba. To ina da ina take zuwa talla? Can masallacin Sabon Gari da ke No Man's Land. Da Allah kai ka tashi ku tafi. Shikenan ina zuwa. Ku sani mun gama shirya komai don haka duk wanda ba zai iya bai tafi. Za iya. Ka yi shiru baka ce komai ba. Ni gaskiya ina da uzuri guda ɗaya. Yau ba zan iya fita aiki ba saboda ina da wata larura. Kamar ya? Gaga ka je ka ɗauko min yari da take ɗakinsa ka ta ɗakina. Kuma wanda ke za mu tafi da shi yana tare da ni ga hannuna da sa'adin sa'anin. Allah karka je wani abu ya same ka. Kaga halin da muke ciki yanzu, wani abu ya je faru da kai ya zani. Ga Allah baiwa ne. Ali. Sannu da gida, yau kana gida yau tun safe baka fita ko ina ba ko? Umma, ina so ku yafe mun akan abubuwan da na gayi a baya.
ni kai ne in na tsaya ina tunanin abubuwan da na aikata a baya sai in gaban kyauta ba, ina nadama. Ku yi haƙuri, ka kwantar da hankalinka, shi al'amari irin na rayuwa ya gaji haka. Mu da yanzu fatan mu Allah ya sa a ga bishira. Ka je asibitin ne? Baba ne ya ce in tsaya in jira ki, idan kika zo sai mu je asibitin, daga nan sai mu wuce police station, sai kuma mu je gidan rediyon mu sake tunatar da su. Yanzu duk wannan yawon a kafa za ku yi shi? Kuma ya zami, tunda haka Allah ya kaddara mana, babu yadda zami. Mu je. Wani hannun ga Allah, wani hannun ga Allah, wani hannun ga Allah baiwa ne. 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 Ina Bishira ta shiga haka? Yau kwana 3 ba a ganta ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ki kwantar da hankalinki kawai, tunda mun zo mun gaya musu kuma mun riga mun gaya gidan rediyo. Ba damuwa, za a same ta. To Allah ya bayyana mana ita. Mala, me yake ne ana? Eh? Ba ka miki magana bane? Malam lafiya? Me ya faru? Ya za ka zo ka rike shi haka? Me kuke yi tunanin a nan bakin police station? Ka saka min riga ka ji kare ni. Dalla malam saka shi dan Allah ka sake shi. Sake ni nace. To bar nan wajen. Ko kai yanzu nan ranke baci. Wannan hannun ga Allah baiwa ne. Wannan hannun ga Allah baiwa ne. Wannan hannun ga Allah baiwa ne. Wani hannun ga Allah baiwa ne. Wani hannun ga Allah baiwa ne. Wani hannun ga Allah baiwa ne. Assalamu alaikum. Alios. Dan Juma. Kwana biyu ina ganin ka kamar a rikice, lafiya kuwa? Ai hankali na ne gaba ɗaya ba a kwance wallahi. Na ga alama, me ke faruwa? Wato kanwata ce yau wajen kwana 3 kenan muna neman ta, mun rasa ta. Mun je wajen polisawa ba mu same ta ba. Mun ba da cigiya gidan rediyo nan ma shiru. Amma kun duba gidan su Baba Choko? Wani Baba Choko kenan? Nan gidan gwagware? Mura uba cewa za ka yi gidansa Alhaji Kwalara. Nan layin mai nama ba? To insha Allah dai ina tunanin yarinyar nan tana gurin nan. Gidansa Alhaji Kwalara? Insha Allah. Wannan dan sandan fa da aka taba kamawa. Insha Allah. Shikenan. Nagode, sai an jima.
motsa zan harbe ka. Kana motsa zan harbe ka. Kana motsa zan harbe ka na gaya ma. Ya an wata ta nasu. Kama su mana. Kana motsa zan harbe ka. Baba ni ma ban san ƙaran ne ba. Sun kashe min yaya. Sun kashe min yaya. Sun kashe min yaya. Sun kashe shi. بشرى أمور مهبة. Damun tana ɗaki ne. Ina na ka ci gaba. Gaskiya rayuwarki tana dauke da abun ban tausayi, saboda ko a littafin da nake karanta ban taba ganin labari mai kusanci ma da irin naki ba. Gaskiya ke abun tausayawa ne sosai a rayuwa. Akwai wasu abubuwan da suka faru a kaina wanda ban taba jin wani ya shiga irin nawa ba. Gawa hudu na gani, gawar mahaifina, gawar mahaifiyata, gawar yayana Ali,
sannan kuma gawar kanwata Bishira. Mahibbat, yau ki bar mu Allah komai. Allah yana tare da ki. Kin ji? Talaka ba shi da wani gata a ƙasar nan. A lokacin da aka kashe min yayana Yaya Ali, ba irin yawon da ba mu ba domin a taimaka mana. Daga ƙarshe da muka je police station ɗin, aka ce mana ɗan sandan ya yi abin ne a bisa kuskure ba da saninsa ba. Bayan kwana biyu suka sake shi, suka dawo da shi wajen aikinsa. Sai wani ɗan sanda mai suna Yaya Kabiru shine ya haɗa mu da wani ɗan siyasa. Muka je gurin shi ni da baba, ya ce zai taimaka mana. Gaskiya ne, amma gaskiya wannan abun bai daɗi ba wallahi ko kaɗan. Bai daɗi ba. Ni kuma wani abin mamaki, ni ban taɓa sanin cewa a cikin wannan bangaren namu akwai mutane wanda suke cikin wannan wahala haka ba. Amma ba komai, ba komai, in Allah ya yarda matsalar taku ta zo ƙarshe. Kuma insha Allahu wahalar ma kanta ta yanke daga wannan lokacin. Ba zan yi ƙasa a gwiwa ba wajen sanar da mai girma gwamna kan wannan al'amarin. Tauran kai daɗi. Mun gode, Allah ya saka da alheri. Amin. Allah ya bar zumunci. Amin. Allah ya mai da arziki. Amin. Abin da aka yi mana alkhairi Allah ya saka. Amin. Su kuma Allah ya ji kansu. Amin. Ke kuma mahaifiyar taki, in Allah ya yarda zan shige gaba wajen fita da ita kasar waje domin nema mata lafiya. Alhaji mun gode, Allah saka da alkhairi, Allah ya ƙara imani. Yawwa, gaskiya ne. A to shikenan, in Allah ya yarda kuma abinda zai faru yau din nan ba sai gobe ba, yau ni zan zo har gidan in muku bayanin duk abin da ya kamata, zan same ku muku bayani. To madalla, madalla. Malam, kai kake sallama da ni? Mahibbat, tashi mana, tashi. Wato abin da ya sa kika na ce da ke, ni na ce da ke ki mun bayani menene matsalaki, me abin da yake damunki. Na ce da ke in kika mun bayanin matsalaki ko menene yake damunki, daidai nake da maganta miki. A shi yasa ma ce ki zo nan ki mun bayani me yake damunki, me yake faruwa ne. Na ɗauka ka san matsalata. Na ɗauka akan matsalata kai kira na. To ai Muhibbat, da na san matsalar take damunki har na kirawo ki. Ai ba zan kiran ki ba. Yanzu yake mun bayani kuma tunda Allah ya saka kin zo. Menene yake faruwa? Mahaifiyata ba ta da lafiya. An kashe min yayana. An yi wa ƙaunata fyaɗe. Ina so a ƙwato mana haƙƙinmu. Ina so a yi mana abin da shari'a ta tanadar. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Wannan ai ba komai. Ba komai wannan ai. Kwata da hankalinki. Ni yanzu daidai nake da in yi miki duk abin da kike bukata. Ko ba haka ba? Muddin zaki min taimako ki taimaka min. Kin gane? In kika taimake ni ma kuma taimake. Ai mu aikin mu kenan da mu rika taimakon wanda suka taimake mu. Ko ba haka ba? Saboda haka ki kwata da hankalinki. In kika taimaka min da abin da ba wanda ma ya san kin zo kin yi taimakon nan, kuma ba zai rage ki da komai ba taimakon da zaki yi. Ko ba haka ba? To ni kuma zan tsaya kai da fata, wallahi duk wani haƙƙin ku zan shiga in fita in ga cewa an kwato muku yancin ku da haƙƙin ku an danka muku. Ki hata da ganin mahaifinki ma Allah ya yarda ni zan tsaya kai da fata a yi sanadin da Allah ya sa zai dawo da gani kamar da kowa ke gani. Amma sai ki min wannan taimakon. Ko ba haka ba? In Allah ya yarda zan maka duk taimakon da kake so. Allahu akbar. Allahu akbar. Yawa ya gari. Ai abin da nake magana kenan. To yanzu abin da za a yi, kin ga yamma tana yi, ko ba haka ba? Dan shiga daga ciki maza abin nan kawai kin saki tafiya ki, kada dare ya miki kirana, ko ba haka ba? Me kuma za mu yi a ciki? A'a, kika ce kuma za ki yi min taimako. Yanzu fa na miki bayanin nan, dan muka shiga daga ciki yanzu nan da yo Allah na tuba minti nawa ne ma, saboda Allah. Kawai yanzu na za ki tafiya ki.
kin gani ba sai ki tafi gida ba wanda ya san ma cewa ma kin zo ne kin wani taimako ana ko ba ka ba dan Allah ka yi hakuri dan Allah ka ji tausayi na ka duba halin da iyayena suke ciki kar ka yaga min rigar mutunci dan Allah ka yi hakuri me ka baka kuma rigar mutunci a ciki ke sai ki rika kamar wata irka da Allah rabi da ba kinga abinda tsaya ki ji zuwa ki ka gari na kai